Zababban Allahu kogin alfarma Mahmudu macecinmu alkhairin bayi. Ya sarki mai iko gwani matubincinmu wannan da ya kage mu, mai amsa bukatunmu burin duk roƙonmu, mai haska maganinmu, mai share kukanmu, sada mu da manzanmu. Ƙara mini imamu ka kyautata ƙarshenmu, ka banni da soyayya ƙara mun baiwa. Allahu kogin alfarma Mahmudu macecinmu alkhairin bayi. Salati da salami adadin sunayenka ga mai kyan zancenka, zababban asali biyayyen bayinka hadin shalelanka, mai ɗaukaka zancenka Muhammadu mai Makka. Da alaye jumla sahabbai sadika da san su muke burin daska kyakkyawa. Allahu kogin alfarma Mahmudu macecinmu alkhairin bayi. Salamu ala sirri taska mai annuri sannan kama ga Allah. Ahmada Tijani kai ne kudubul fardu jikan manzan Allah. Ya shehu ka dubo ni, ceto ni ka wanke ni, dan gausin samadani da damai imani sannan ka suturce ni in tafi ba tsaiwa. Ya gausu lagawa su ya kogin aburadu tafiyar tafiya kai ne, kai ne sirrin sirri ba mai iya gano ka ƙarshen magana kai ne, ka ta ga masoya ne majadigar jalai ne. Ya bayyana bilinsa ya baye buyarsa kai ne barhama kada daina da baiwa. Allahu kogin alfarma Mahmudu macecinmu alkhairin bayi. Ya sani sadati kakan alil baiti a cikin ka nake sauti, murtabatul arwahu sanadi karshen nuni ya kanzila afati, shifa'ul asqami mai girma da makami. Yarje min in ganka har ma in gaishe ka, ka amsa in ji ka in bar jin kowa. Allahu kogin alfarma Mahmudu macecinmu alkhairin bayi. Ko barka na zo dama da zanzar soyayya ka ce min ina son ka, ji sautin muryar ka in ban shakka shirka in mallaki sunanka. Duk wanda ya same ka ya kama dukan harka, manufa ta yi soka sannan na yi beginka don ban dabun buri sai kai kyakkyawa. Ya mai birnin Makka sirrin sama da marwa majikan arwahu, da dabi tilas gunka ya babun layi mai suna misbahu. Ku zo ku ji al'umma abadin samuyoyin ma, zancen dai zance ne kai ne karshen magana mai girma da makami sanadi kyakkyawa. Zababban Allahu kogin alfarma Mahmudu macecinmu alkhairin bayi. Suljudu barin duba ya baban alkasim ni kai na rike da, ba na san makiyinka mai tauye matsayinka kalle shi marasa. Gare ka muke da'a kai ne karshen sa'a, ni dai tuni na mi karuwi na ya ji ka lalle na yau sa'a na zama dan baiwa. Allahu kogin alfarma Mahmudu macecinmu alkhairin bayi. Kake wankake daga halalar Allahu mai kyautan imani, bayanul munfadli ya jasmil ainaini kai ne da dukan fanni, shi ne dan adanani shuhudul ainaini, ya nurul anwari hadi sayyidul kulli kai ne kullul kulli tambi kyakkyawa. Labbaika wa zadaika madubin jibrilu kiran mankailu, zancen azarafilu gatan azra'ilu mai hamza da bilalu. Duk inda kai kai ne Allah ya ce kai ne,
manyan fadar Allah kowa ya ce kai ne, waye zai kushe ka mai ranar tsayuwa. Zababban Allahu kogin alfarma mu da macecin mu alkhairin bayi. Ya baya abuwa kan duk makinka ya ji ko dan wane ne. Wayansu suna kushen yaban da muke yi ma wai kuma masoya ne. Wasu ma sun zage mu, wasu har sun kore mu. Hakan sai dai kari da kan soyayya barhama ka cece mu a batun kyakkyawa. Zababban Allahu kogin alfarma mu da macecin mu alkhairin bayi. Wallahi masoyin nan shine dace gunmu, shiryar mu yana gunshi. In ka zo zai baka ya tila ya dada maka kuma baya yin fashi. Misalin kyautar shi girgije san bai kai shi, sannan baya gori baya kamun fuska ya baka ya gode ma ka ji cikar baiwa. In ka bar manzan nan sai dai ka shige daji ka je ka walakanta, don ko a gurin Allah sai ya so zaba ka shi ne manufar bauta. Gata na zuljudi buɗe mun dukan buɗi, ɗaura ni na zam saiti ɗauke mun kaskanci in sai a begen ka ya sanadin kowa. Zababban Allahu kogin alfarma mu da macecin mu alkhairin bayi. Sunan hannayenka ladibul ludba'u mai buɗe aljanna, a nan kai ke buɗi a can kai ke buɗi mai buɗe aljanna. Mai kullautar kuna mai wanke yan kuna, ya baban su batulu lalle duk mai son ka ya gama dukan zafi zai karshe kyakkyawa. Zababban Allahu kogin alfarma mu da macecin mu alkhairin bayi. Zababban Allahu komai ma daga kai ne na rantse da ilahu. Kai ne a zuwan farko, kai ne a zuwan karshe, kai ne jirgin Nuhu, kai ne dan Abasihu, ya hasken kursiyu, ya ruhul kulliya, ya murtabatul kulli, ya nuru ala nuri mai ranar tsayuwa. Ni ban da abin nema bayan kama aiki na SADIQ bukatunsa. Yau gani cikin rantsi kuka na ya yawaita haska mai lamarinsa. Daura ni akan saiti ruhi da cikin kalbi, damuwa ta kasanta amsa manzan Allah dan san ka wurin Allah ban karshe kyakkyawa. Zababban Allahu kogin alfarma mu da macecin mu alkhairin bayi. Na gode maka Allah da ka bani cikar baiwa begen manzan Allah. Ka ɗaukaka harshe na ka bani cikar ladabi a yaban dan Abdallah. Ban sarki ya Allah komai ne dan Allah, masoya mai murna da samun alfarmar saukan manzan Allah alkhairin bayi. Zababban Allahu kogin alfarma mu da macecin